da, and. Naga Ali da Musa tare. Naga Ali da Musa tare. I saw Ali and Musa together. Ko or Zaka sha shayi ko ruwan sanyi. Zaka sha shayi ko ruwan sanyi. Will you drink tea or cold water? Amma but ina so in zo gidanku amma ban samu lokaci ba. I wanted to come to your place, but there was no time. Say then or except. Say ka yi karatu sai ka samu nasara. Ka yi karatu sai ka samu nasara. Study, then you will succeed.